Wannan shure-shuren da kuke bayya hana mutuwa da ku da friends ɗinku da sauran al'ummar da suke mara muku baya irin su hasimi masa.udu, irin su uhumudu muhammadu wanda sun kwashe ɗiyansu sun kai su can turai, da wasu 'yan bara gurbin 'yan ƙasa su ma wanda suke goya masu hasimi masa.udu baya na cewa a ka hari cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda in kadi ba yau yunwa da talaucin da yake gindin mutane kaɗai ya ishe su, ina ga an kawo yaƙi ba abin alfahari bane, ba abin wani jin daɗi bane, don saboda an kifar da wata gwamnati dalilin wasu dalilai na ƙasa wanda ya kamata a ce duk ɗan ƙasa na gari yau ya tashi ya yi gwagwarmaya akan kula da hakkin ɗan ƙasar shi da hakkin dukiyar ƙasar shi da ake kwasa. Kai dai yadda ake kwasa iraniyon a Arlit, ake kwasa zinariya a cikin yankin Agadas, yadda ake kwasa zinariya a Tilaberi, yadda ake kwasa mai a Difa, da inda ake ɗaukan albarkatun ƙasashen cikin jamhuriyar Nijar wanda mu talakawan Nijar ba mu san ba ina wannan dukiyar take tahiya. Ina dukiyar nan take tahiya. Tsawon shekara 13 an yi mulki, mun ji an yi mulki duk da mu mun zaɓi Bazum da kyakkyawan niyya, amma akwai wanda suke cikin gwamnatin wancan lokacin wanda sun zalunci ƙasar nan, sun cuci ƙasar nan, wanda ya kamata gwamnatin mulkin soji ta nemo su, ta kamo su duk inda suka shiga, ko su wane ne su, ko ɗiyansu suna ciki, ko uwayensu suna ciki, ko matansu suna ciki, a kamo su a zo a gurfanar da su gaban kuliya a tambaye su ina dukiyar al'umma, ina dukiyar ƙasa ta shiga, saboda wannan cin kashi ne, cin kashin kaji ne da ake ma mutane. Mun ban ma tsoron wani sojojin Ecowas ko kuma wani jirgin yaƙi da France ta kawo ta ajiye a makwabciyar ƙasa Benin. Sannan kuma ku sani da cewa kamar irin shugaban ƙasa Koriya Kim Jong-un ya ce zai taimaka ma Nijar ta fannuka da dama akan wannan ƙoƙari da ake na sai an yaƙi ƙasar Nijar, ko kuma in ce an yaƙi sojojin juya mulki na ƙasar Nijar. Sannan kuma shugaban China ya ce zai ba da gudunmuwa, kama da irin shugaban Rasha shi ma Vladimir Putin ya ce zai ba da dama. In kuna tuni an yi taron BRICS shekaran jiya, su ma 'yan BRICS sun ce za su ba da duk wani gagarumin tallafa wajen ganin cewa an samu sulhu a cikin ƙasar nan ba tare da an zubar da jini ba. Amma Ecowas da France da Union European bisa so su gani ƙasar Nijar ta zamna ta ci gaba, saboda Iraniyon inda suke sata da man da suke sata da zinariyar da suke sata suke kaiwa kasashensu, suke arzita kasashensu. Yau dan Afirka in zai tafi turai sai an ringa maka kididdiga dokoki kamar wanda zaka shiga aljanna. Yau dan Afirka bai isa bai je turai yayi abin da yake so, in dukiya ka ne ma sai ka barta a turan wannan. Menene yasa haka? Saboda duk mun mai da kanmu mu ba kowa ba. To daga yanzu wannan sata da duk wani abu da yake tahiya, har wanda suke taimaka musu wajen yin sata a cikin ƙasarmu ta ƙare a yanzu. Mu za mu fito, za mu yi fito na fito da ku 'yan Europe, za mu yi fito na fito da ku Ecowas, da duk wani wanda yake ganin cewa zai iya zalunta ƙasarmu, ko a cikin ƙasarmu yake ko a waje, kama tun da kan wannan gwamnatin sojin ce, me ake cewa tsohuwar gwamnati ce wacce ta Bazum, tsohuwar gwamnatin Muhammadu Isu, har gwamnatocin da suka gabata da aka yi su kahin su, duk sai in Allah ya yarda mun tuhumi duk wani gwamnatin da ya ci dukiyar ƙasa a kamo shi a hukunta shi.